baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba. An ce kuna takun saka da Abdullahi Shehu haka kuri duka yaransa a cikin ƙungiyar Sokoto United. In baka san gare ba. Saboda kai magana cewa kun sha ruwa ga azumi kun zauna da matasa kun amshi ƙorfinsu an kai ma mai girma gwamna. Shin kun lata kuɗin sabulu? In baka san gare ba. Wani ba koma gehen matasa. Ya labarin NYCN. In baka san gare ba. Honorable gwamnatin APC ta wannan lokaci ana ganin kamar matasa su ne mafi rinjaye da suka ba da gudunmuwa a Allah sa aka ba gwamnati. Amma suna ganin cewa kamar an bin matasa a baya a lokacin cin roman demokradiyya. A ganin ka gwamnatin ku ta matasa kullum ta kuɗin sabulu? In baka san gare ba. Idan an ka ce misali harkar matasa yanzu ko cikin komishinoni muna da kusan komishina kusan 4 wanda yake matashi na wanda yake cikin tarihin siyasar jihar Sokoto ba a taɓa ko ministirin matasa ma za ka isko cewa tsoho na ke jagora. In baka san gare ba. Kwatsam sai aka waye gari aka je ɗan takarar ciyaman na Sokoto Arewa kuma baka cikin 'yan takara baka cikin masu nema ya aka yi. In baka san gare ba. Ce gwamnatin nan ta yi kokari ta shahe gwamnatin da suka gabata. Ya za ku zanta wannan gwamnati da gwamnatin da suka gabace ta kafin ita? In baka san gare ba. To idan ka ɗauko cewa daga 1999 Alhaji Adairo Dalatu Bafarawa ya yi aka kokari ne, ya yi aiki uwa uba. Idan ka zo ga jagoranmu shugabanmu babanmu sarkin yamma shi ma ya yi aka kokari, amma idan ka auna da lokacin da sarkin yamma ya aje kusan zance ma Sokoto gaba ɗaya mutuwa ta yi, babu wani abu da ka aiki. In baka san gare ba. Ina raɗin cewa za ka tsaya takara a zaɓe na mai zuwa na 2027. In baka san gare ba. Ba ka ɗauko jagora wanda yake kai kanka kana yaro karami da shekarunka da komi ya zauna ya yi ma magana ka ce kana tashi ka ce wallahi na san ƙarya shi kai bai cika wannan alƙawari.